A kowane ƙarshen shekara a Najeriya ana samun canjin farashin kaya masarufi da ya haɗa da manja da man gyaɗa. Wannan dalili ne ya sa muka ziyarci shugaban 'yan mai na jihar Sokoto Abdullahi Gidankaya Nasiha Oil don jin ta bakinsa. Ya kuma yi mana bayani kamar haka. Mu game da gehenmu na man da ruwa. Mu lokacin da muka san akwai wani yanayi wanda ka iya shigowa na yawan bukata ne. Ka san in babu buki ko sallah ko wani abu nan kaga yawan bukata bai karuwa. Amma dole tun da bukukuwa sallah da kuma bukukuwa da mutane suka yi duk mahi yawa da ana yi da mai kuma da ana amfani da mai wurin ruwa. Mu da muna a shirye muke kowane lokaci mun san lokacin da mutane ka bukatar sana'a mu to muna kokarin cewa mun ga cewa mun tantar da ita lokacin da mutane gaba ɗaya ba su tsangwama ko kuma ba su damuwa a kai ne ba zai yanke ba kuma ba zai ƙara farashi sai dai abin da ya yi ƙasa duk lokacin yawan bukata ta mu da ma haka muke da ɗai ƙungiyarmu da membobinmu da sauransu da dalolin masu sai kayan na ko'ina duk lokacin da muka san cewa akwai yawan bukata don ba mu wasa za mu yi mutan da shi yadda mutane ba su karɓar in ka duba babu wani lokaci wanda aka bukata mai wanda aka cewa mai ya yi tsada mai sawa don yawan bukata mu a sunan ba bayan muna ina baki tabbatar cewa duk lokacin da irin wannan yanayi ya kama na mun tabbatar cewa za a samu yin bukata to ba mu yadda da farashin kaya su tashi duk yadda za a yi duk yadda aka bukaci mai koya ake bukata ba yana ba ki tabbatar cewa a arzikin da aka yi ba da mai rage sai dai insha Allah abin da ya kasa. Ok, yanzu kenan kana ba wa al'umma tabbacin insha Allah kuma zai sauko saboda kwarai da gaske tabbat zai sauko fiye da ma yanzu da ake daga nan zuwa Januwari insha Allah za ki ga mai ya sauka yadda take so ko kamin ma ko kuma kamin 20 ga Disamba ko 15 ga Disamba za ki ga ya rage bisa ga yau nan zuwa 15 ga za ki ga Allah ya sauka da kuma bisa ga yau. To na kaɗai waɗanne hanyoyi ne za ku bi don ganin cewa an saukar da wannan farashin? To dama mu ai abin da muke yi dama kamfanin muke siye na ƙasa in gudu ba ai kun ga yana ana zubawa duk kamfanin na ƙasa waɗannan kamfanin sun riga sun cewa ga lokacin bukata ta yi kuma mukan ɗauki kuɗi mu sa musu don su ƙoƙari su sarrafa man nan ko da su bukata mana samu su kamfani don mu ƙoƙari mu samu man nan yadda zai samu sauki tunda kamfani ya riga ka biya kaya zai baka abin kamar yadda ka biya inda ya riga ya san ba ko bisa da auto da ya ma ƙari zai baka su kamar yadda ya ce saboda haka mu ina kan mukan biya wani lokaci mai wata ɗaya mu samu ba ko kuma kwana 20 ko kuma abin da ya duk da haka sai mu yi hankali kuma haka kawo yadda muka sayo shi haka za mu zo mu sayar yadda muka sawa ba za mu ƙara farashin ba saboda yan bukata. Bilyamin Abdullahi Ni'ima Online TV daga jihar Sokoto tarayyar Najeriya.